Assalamu alaikum mutanen Adagaz, ku shirya tarbar babban bakon ku wato mawaki Umar M Sharif. Kamar da kullum kuma kamar ko da yaushe a gidan TV namu na AMD TV HAUSA, yau mun kawo muku labari akan shahararren jarumin nan wato Umar M Sharif, sannan kuma mawaki a masana'antar Kannywood Umar M Sharif. Wato jarumi Umar M Sharif kuma mawaki Umar Sharif yana mutanen shi na garin Adagaz, zama kuma mutanen da ke kasar Niger complete yana musu marhaba da kuma murnar cewa zai zo garin su domin gabatar da wasa. To dai an ce magana bakin mai ita tafi daɗi. Ku saurari kalaman mawaki Umar M Sharif daga bakinsa, sa'an nan kuma ku saurari bayanansa ga masoyan shi na garin Adagaz da kuma kasar Nijar baki daya. Kai tsaye a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kani da garin gidan TV namu na AMD TV HAUSA. Mawaki Umar M Sharif, bismillah kai bayani ga masoyanka da ke fadin duniya baki daya da ma masoyanka da ke zaune a kasar Nijar da kuma 'yan birnin Adagaz wanda zaka je ka gabata musu wasa a cikin wannan shekara ta 2020. Domin kuma mun sani jarumi Umar M Sharif kuma mawaki Umar Sharif kana takale da wannan shekara ta 2020 kuma tun daga shekarar 2019 da ka fara murza fina-finai zaka ma akwai sabon fim da zai fito mai suna So da So wanda halin yanzu an fara daukar shirin fim din. To jarumi Umar M Sharif mawaki Umar Sharif gare ka kai bayani ga masoyanka. Domin ka zo da wannan shirin akwai da shirin kai daga masana'antar Kani, ku da subscribe kara kuma kula da domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Mun gode AMD TV HAUSA ta kuci. Assalamu alaikum al'ummar kasar Nijar musamman waɗanda ke garin Adagaz. Sunana dai Umar M Sharif, kamar yadda kuka gani ina mai farin cikin sanar da ku cewa zan zo in kasance tare da ku a ranar 11 ga wannan wata na January domin gudanar da ƙayataccen wasa a filin wasa na MGC. A ranar 12 ga wata kuma zan kasance tare da ku a Alliance. Ku zo ku kasance tare da ni Umar M Sharif. Masoyana, na gode, sai kun zo. So ban yi kaɗan ba 'yan mata, sarki kawai da ke nema, amince min a soyayya.